sake ji an yi. Nace ka sake ji an yi. To ya maganar IG Fake Life, ka sake ji an yi. Wanda suke faman posting, ka sake ji an yi. Kana nufin sun daina ne? Nace ka sake ji an yi. Ya maganar coronavirus, ka sake ji an yi. Wanda ake social distance, ka sake ji an yi. Kana nufin sun kare ne? Nace ka sake ji an yi. To ya zancen lockdown fa, ka sake ji an yi. Wanda ake faman duka, ka sake ji an yi. Kana nufin wai shi kenan? Nace ka sake ji an yi. Ya maganar wububin nan, ka sake ji an yi. Wanda ake da iyayen nan